a lokacin da shi yake wani wanda shi malam kafin cikin shi ko cikin rabashi ne wa ya kokari ya shi tun daga wannan lokacin shi ma salatin fatin bai fasa kuma dalilin da yasa shi wannan kisa wata mata ce a nan bangare da aka zauna tare da ita da a kullum sai ta yi salatin fatin 70 kawai in za ka je gidan da kullum muna yara muka sani taba jin maganar ta ba in dai ba zawiya kawai kullum ka same ta kawai carbi ne tana aiki duk da tana jin carbi kawai ka zo mu ne saboda haka irin wannan himmomi da su tun da dukkan ta nauce da ka cin ajalin ka fa ka kare daga nan kuma rayuwa ce mara adadi ginin lahirarka daga nan ne za ka yi bambancin da za ka yi tsakaninka da wani a lahira daga nan ne za ka yi aljannatin hawa-hawa ne a kuma cikin kowace aljanna guda matattakalan na darajojin hawa-hawa ne to ka zama ma an sa ka cikin aljannan amma adana cikin mutanen aljanna bai bayi da sa tunda wanda suka kai karshen a nan duniya suka samu to me suka yi ka lokacin da sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya tarda Ikrama dan Abu Jahl da Suhail bin Amr ya tarda su tare da wannan dan Utuba bin Rabi sun zo lokacin sai da aka yi fatu Makka da suka musulunta sun zo sun zauna a darun naduwa sun shiru haka suna nadama jinkirin da suka yi sai na Umar shi je ke ko suna tuna irin tattaunawa da suke a daren madawa ne da za a yi hallaka da Allah da muka nuna su da ya gaya musu sai suka taso da sauri suka tunkare su sai Ikrama ce da sai na kuma ce musu na taso a nan fati laki ita yi kan ku da dama cikin abin da ya wuce a ku yi kokari cikin abin da zai so sai Ikrama ce mishi a yi last day sai wanda suka riga nan ba zai samu ya tarda kuma ya ce mishi kai dai kai istihadi Ikrama da ya ji wannan magana ta Umar bai tsaya ba cikin istihadi sai da ya zama tun zamanin manzo Allah daga cikin malamai wanda manzo Allah zai sa su yi magana don su isa bai gushe ba sai a cikin fagen jihadi sai da ya zama jana ana tara mishi rundunoni sa jagoranci istihadi bayan ya shigo da ya yi sai da ya ketare mazajen da ba sa musu kuwa wanda ya tabda shi shekaru a ciki to ba gaugawar shigar ko jinkirin shigar bane mota a istihadin ka ciki duk wanka abin da gaskiya a ciki amma a zahirin gaskiya halin da muke ciki a yanzu abin tausayi abu wanda ya kalli kowace zawiya da ko ina a alam zai ga wallahi ba kamar zawiyar bace da ya sani zamanin shi yana da suka gabata komi ayyukan sanyi da shi mun zama maimakon halafu sai muka zama halafu lambun a daure a da'u salatu wa